ce yau ban shigo kasuwa ba, amma ya kamata ka je ka samu mai gida domin ina so a baka wasu kuɗaɗe da kawo mu. Mana na tura mai number account din nan, mota tana zuwa za a je a fara ajiye Alhaji Dan Yawo. Yawwa, saboda abin da na gaya ma haka za a gaya ma. Na tura mai number account din zai ina za ka je? Wai dama kana gani na. Ashe dama kana gani.